anna lil gina'i khawasun, waka tana da aibobi ya kirga guda biyar. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya karkashin wannan bayani na Abdullah bin Mas'ud dan ya nuna maka Abdullah bin Mas'ud wato masani ne game da al'amari na zuciya, saboda me yana cikin fitattun sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam as-sabiqun al-awwalun. Idan babban sahabin manzon Allah zai faɗi magana, to babu shakka wannan maganar akwai buƙatar kai tunani mai zurfi akai. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yayi nazarin wannan magana ta Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ta Abdullah bin Mas'ud cewa munafinci yana wato waka tana tsirar da munafinci a zuciya kamar yadda ruwa ke tsirar da shuka, sannan zikirin Allah yana tsirar da imani a zuciya kamar yadda ruwa yake tsirar da shuka. Abdullah bin Mas'ud ya faɗi wannan magana a dunkule, sai ya ce to aibobi da suke tare da waka suna da yawa, ya kirga guda biyar. Na ɗaya, annahu yulhil qalba wa yasudduhu an fahimil qur'an wa tadabburihi wal amali bima fihi. Waka tana shagaltar da zuciya, saboda haka sai ta hana zuciya fahimtar alqur'ani, ta hana zuciya tadabburin alqur'ani, ta hana zuciya aiki da ma'anar abin da ya zo cikin alqur'ani. Waka tana sa wannan, kuma babu shakka gaskiya ne. Don haka sai ya ce fa'innal ƙur'ana walgina ala yajtami'ani fil qalbi, da alƙur'ani da waƙa ba su haɗuwa a zuciyar bawa. Alƙur'ani da waƙa ba su haɗuwa a zuciya, lima bai na huma min altibadi, saboda suna kishiyantar juna. In ka lura, ita zuciyar ɗan adam kamar magnet ce, idan ta ji magana mai daɗi riƙe shi take tana maimaitawa. Saboda haka idan mutum ya mai da waƙa abin sauraro, to wannan zuciyar sai ta mai da waƙan abin maimaitawa, don haka sai ta nisanci alƙur'ani. falƙur'an yanha an ittiba'il hawa, shi alƙur'ani yana hana abi son zuciya, yana hana abi son rai, wa ya'muru bil ifa, alƙur'ani yana umarni a tsare mutunci, wa mujanabati shahawati, alƙur'ani yana umarni a nisanci sha'awa, duk abin da zai kai ga sha'awa a nisance shi, wa asbabul gayyi da dukkan wani sababi na halaka. Wal gina'u, amma waka fa kishiya ce, waka ya amuru bi diddi zalika, ita waka tana umarni sabanin abin da alqur'ani yake umarni. Wa yuhassinuhu, waka yana kyautata, yana sa maka ka rika sha'awar wato abin da ya shafi son zuciya, abin da ya shafi sha'awa, abin da ya shafi sabubba na halaka, duk waka na kusantar maka. Don haka in ka lura, waka tana hada dukkan masharranta. Waka za ta hada dan kwaya, ta hada karuwa, ta hada kafiri, ta hada munafiki, ka gansu a zaure guda. Ashe kaga waka tana jawo abinda alqur'ani yake nisantarwa ne. Saboda haka yasa Abdullah bin Mas'ud ya ce waka tana tsirar da munafinci a zuciya kamar yadda ruwa yake tsirar da shuka, domin tana nisantar da mutum wato daga abin da alkur'ani yake tsawatarwa gare shi, yake kwadaitarwa gare shi, sannan ta kwadaitar maka abin da alkur'ani yake kyamatar maka. Wanda in ka dubi rayuwa ta dukkan mawaka, ka ɗauki duk wani mawaki a tarihi wanda ka sani, in ka dubi rayuwarsa sai ka ga akwai na ƙasa na fasikanci a tare da shi, wanda ko dai duniya ta shaida ko kuwa ba ta shaida ba, amma yana tare da wannan illa. Tana yiwuwa an sani, tana yiwuwa ba a sani ba. Kowane mawaki, ko dai ka samu ya shahara da shaye-shayen kwaya ko giya, ko ka samu ya shahara da liwaɗi, ko ka samu mazinaci ne tantagariya, ko ka samu yana ta'addanci. Ba ka samun waka mutum ya shahara a gare da ita alhali kuma yana rike da kamala, saboda ita waka raba ka take da kamala, tana jawo ma da ƙasa a rayuwarka. Wannan fa'illa guda ce da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya faɗa ƙarƙashin sharhin maganar sahabin manzon Allah, wanda shine Abdullah bin Mas'ud. Yace wa takzibi fi qaumin wal fujur fi qaumin. Sannan ita waka yana cewa akwai malamin da ke bayani, yana sharhin maganar Abdullah bin Mas'ud, yace
as-sama'u yurisu ba'd an-nifaqi fil qaumi wal inadi fi qaumin wat takzib fi qaumin wal fujur fi qaumin. Ita waka zaka ga tana samar da wato illoli daban-daban ga mutane. Wani mutumin waka tana samar da munafinci gare shi, wani mutumin waka tana samar da ƙaryata gaskiya, wani mutumin zaka ga waka ta samar masa fajirci, a dalilin waka ya zama fajiri, saboda a dalilin waka za a wayi gari mutum yana sha'awar rayuwar kafiri, yana sha'awar rayuwar mutumin da ya tabbata maƙiyin manzon Allah ne, amma saboda waka yana son wannan mutumin. wa aktharu ma yurisu ishqa suwari wastihsan al-fawahish wa idmanihi. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yace to mafi yawa waka tana samar wa mutum sha'awar surori, kallon tsiraici da sha'awar alfasha, wannan duk waka tana tare da shi. Kuma zaka gani in aka ce ma mawaka ne to dama fasikanci tare da su ba wani abu bane sabo, kowa ya sani. sai yace bi saqalil qur'ani alal qalbi, yace waɗannan abubuwa da muka kirga suna sa alqur'ani yayi nauyi akan wannan zuciyar, saboda ita zuciyar ta ɗauki abubuwa na saɓon Allah masu yawa, don haka alqur'ani ba zai iya zama akai ba. wa yakrahuhu ala sam'i, don haka sai a kai ga lokacin da musulmi ne amma idan aka sa ƙira'a ta alqur'ani sai kaga ya fara kyamarsa, baya so, saboda zuciyarsa waka ta riga ta yi masa lahani, ta dasa munafinci a ciki, don haka alqur'ani ba zai iya zama ba. mutum nawa ne wanda zaka samu bai sha'awan alqur'ani, da zaran an sanya karatun alqur'ani wallahi hankalinsa tashi yake, bai so. mutum nawa ne za ka samu a motarsa akwai kaset na waka sun kai guda 100 amma ba shi da tilawa ta alkur'ani, kaset na tilawar alkur'ani guda 1 babu shi. kuma da za a buɗe rediyo ya ji alkur'ani ake karantawa kashewa zai, amma fa waka ya haddace na musulmai da na kafirai bila adadi. shine ibnu al-qayyim al-jawziya yace wa haza ma'anan nifaqi, ai wannan shine ma'anar munafinci. ko akwai wani abu daban? kana musulmi zuciyarka an wayi gari shedan ya kwaci a maimakon a samar da imani a cikinta, wannan ba shine munafinci ba? kuma haka ne, wannan illa guda kenan. yace illa ta biyu, fa inna asasan nifaqi an yukhalifa adh-dhahirul batina, ai asali munafinci ya ginu ne akan cewa ka bayyana sabanin abin da ka boye, shine munafinci. sai ce to in ka dubi mawaki sahibul gina'i baina amrayn, duk wani mawaki akan haka yake. mawaki zai faɗa ma magana kana jinta kamar hikima ce, ƙarya ce. zai faɗi magana mai kyau kowa yana sha'awata amma shi yana akasinta, saboda haka magana ce zai faɗa don jan hankali amma yana cikin waɗanda suka fi nisantar wannan abin da yake magana a kai, ko da akwai hikima cikin maganarsa. ya ce fa'innahu yuzhiru ragabata fillahi wa daril akhirah, mawaƙi yana iya nuna maka yana sha'awar abin da ya shafi addinin Allah, yana sha'awar abin da ya shafi lahira, ba mamaki waƙarsa ta shafi wa'azi da sauransu, amma ya ce duk da haka kalbuhu ya galibi shahawati, zuciyarsa ta fasa take da sha'awa wa mahabbatu ma yunafi dina min lahwi wa alati, tana cike da abin da ke kawar da ainihin wato imani, yake kawar da addini, abin da ya shafi wato shagalta da kuma abubuwan da suka shafi fasikanci. yace na uku, fa inna min alamatin nifaqi, daga cikin alamomin munafinci wanda alqur'ani ya tabbatar da shi, qillatu zikrillah. Allah ya gaya mana a cikin alqur'ani munafikai suna karanta zikirin Allah, wato zikirin Allah kaɗan ne gurin munafikai. yana cewa la yadhkuruna Allah illa qalila, inji Allah tabaraka wa ta'ala. munafikai ba sa zikirin Allah face kaɗan. sannan idan sun tashi zuwa ga sallah fa idza qamu ila salati qamu kusala, wal kaslu inda al-qiyam ila salati wa nafr salati, munafikai suna kyamar sallah, suna gudun sallah. sai ce wa hadhihi sifatul maftunina bil gina'i, to ka dawo ka dubi wanda ya jarabtu da jin waka
ka tabbata waɗannan siffofinsa ne. Wanda ya jarabtu da jin waka yana da wahalan zikirin Allah, abu ne mai wahalan gaske ya yi zikirin Allah, saboda waka da zikirin Allah ba su haɗuwa. Sannan al'amari na ibada za ka ga yana da nauyi kansa. Sai ce na hudu, wa aidan almunafiki yufsidu min haisu ya zunnu annahu yuslih. Munafiki yana barna ta inda shi yana ganin kamar gyara yake yi. To in ka dubi waka haka nan take. Sahibu sama'i yufsidu qalbahu wa halahu min haisu annahu yuslihuhu. Ya ɗauka yana gyara zuciyarsa alhali kuma bata zuciyarsa yake. yace wal muganni yad'u al qalba ila fitnati shahawati wal munafiq yad'uha ila fitnati shubuhati. Na biyar yace ta inda waka da munafinci suke da alaka, yace ita waka tana kiran mutane zuwa ga bin sha'awa. Munafiki fa yana kiran mutane zuwa ga fitinar shubha, ya kawo ma rikita akan al'amari na addini. Kaga suna da alaka kenan. Saboda haka ibn al-qayyim al-jawziya yace maganar abdullahi bin mas'ud magana ce ta gaskiya, kuma duk mutumin da ya nazari kanta zai tabbatar da haka. Yayi magana mai tsawon gaske wanda ya dauki shafuka sun fi 20 yana sharhi akan maganar sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala ya masa kayya da alkhairi. Ya dauko bayanin al-imam ad-dhahhak